Allahi wa barakatuhu. Yau abinda za mu koya muku wadda ake rubuta hashtag. Yaya ake rubuta hashtag? Yaya ake rubuta hashtag? Saboda in dai ka da channel to kana da buƙatar hashtag. Yaya ake rubuta su ta wace hanya da ta dace? Insha Allah yau shine zan koya muku ya hanya ta dace ka rubuta hashtag. Yaya ake rubuta? Idan dai kana da channel a YouTube to kana da buƙatar wannan abu. Kana da buƙatar ka ga yaya ake yi, ka koya ka rubuta saboda duk abin da anka ta nema a cikin YouTube, idan mutum ya rubuta wani abu to za a kawo mai bidiyon tashar. Saboda wannan abu yana da amfani saboda idan duk abin da mutum ta nema tashar kana bidiyo kana yawo a YouTube to kenan kaga za ka samu yawan subscriber da kuma yawan kallo da kuma yawan liking. Idan kana da channel a YouTube kana da buƙatar wannan abubuwa. To da haka ku biyo mu cikin shiri ku ga yaya ake yi, yaya ake rubuta hashtag ta yadda ta dace. Yau ku biyo mu insha Allah. Daga shiga haka. Idan ka shige shi hakan ga ka tabbatar da wannan ɗigo-ɗigo guda uku, wannan gasu. Tabbatar da ka mai wannan haka, kamar haka. Ka mai wanda mai alamar tile wannan, ka mai wannan haka ya zama yana da guli wannan. To sai ka shiga YouTube sai ka shiga. Idan ka shiga haka zai kai ka studio na YouTube. Yaya ake shiga studio na YouTube? Ku biyo mu a hankali insha Allah. Za ku ga yadda ake shiga studio na YouTube a waya. Ba a kwamfuta ba saboda yawancin al'umma a waya suke aiki. Kamar haka. Sai ka yi zooming hakan ga. Kuma wannan wurin alaman logo na tashar ka sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi zai kawo maka wurin channel ga nan wannan na sama shi za ka taɓa. Zai kawo ka nan. Sai ka taɓa wannan zai saka studio na YouTube. Ka tabbatar da wannan yana da rago saboda in ba haka zai kai studio na application. Amma idan ka taɓa shi kai mai ɗigo blue nan zai kai ka studio na YouTube, asalin YouTube studio. Asalin studio na YouTube. Kamar wannan kun gan shi. Kamar wannan. Yanzu sai ka shigo nan ƙasa duka za ka yi zooming kamar haka. Ka shigo nan ƙasa kamar alamun trace kun gan shi. Sai ka taɓa shi. Sai ka shigo nan da an ka rubuta channel. Kun ga yadda ake rubuta hashtag. Gasu. Duk abin da ka ga dama ka rubuta iya kai dubu ya kai miliyan guda in dai kana iya rubuta to sai ka rubuta hashtag. Yaya ake rubuta hashtag gashi? Sai ka rubuta misali za ka iya rubuta haka. Wani rubuta Adarawa TV sai ka ɗan taɓa shi haka. Kun gani Adarawa TV. To haka ne ake hashtag. Duk abin da ka sa ana nema a YouTube, za ka zakkuwa nan ka rubuta shi nan. Kana rubuta a hankali. Ko nawa ka rubuta sai ka rubuta nan. A nan. Ko dubu ne ka ga nawa ka rubuta. Idan ka ƙare rubuta sai ka kuma nan kun ga alam wannan sai ka yi mai haka. Shikenan. Duk bidiyon da ka ɗora a YouTube, su za
ya zauna. Duk biyun da ka ɗaura yana da su. Duk biyun da ka ɗaura yana ba sai ka ta rubuta kai ta rubuta ko da shi ko da shi ko da shi. Duk biyun da ka ɗauka ka rubuta ma a'a. Idan ka rubuta son cin nan to shikenan ka yi saboda shikenan. Duk biyun da ka ɗaura yana da su deja. Muna roƙon alfarma idan yau na sabon zo ka wannan channel Adarawa TV to ka danna alamar subscribing da muna liking saboda bidiyo ya kai ƴan uwa da amana arziki. Muna godiya sosai sosai sosai. Yaya ake irin wannan abubuwa da aza logo da komai ku tare mu shi na gaba insha Allah za mu koya muku yadda ake yi insha Allah.